makaranta in muka yi da kyau muga da kyau fada. Duna. Yes sir. Su a da suka yi duty je da dare. Bana ne da Musa. Ke bana da Musa ko? So na Allah. Sponsors. Wani mun sha iska. Su waye suka karbe ka duty yau da safen nan? Musa na gudu, Musa na gudu. Shi ba nan bai zo bane? A ni ne na karba aiki a dan ba. Oke kai ka karba aiki a dan sa Na karba aiki. yana da kyau aikin ku yana da kyau. Karbe shi. So abin da nake so da kai. Yes sir. Statement din wanda suka yi duty je da daddare da wanda suka yi duty yau da safe. Yes sir. Ina son kai man concluding din sa. So ka kai man a gida. Ba wani abu. Ka ji ko? Ba wani abu. Aikin ku yana da kyau. Yes sir. Yana da kyau. In wahala ta cin maka in ka samu mutum maka. Ala guru. Ala guru. Lafiya kalau. Barakallah. Alhamdulillah. Na gode. Masha Allah. Ya hakuri kuma. A sai godiya. Ya mai jiki. Alhamdulillah. Kai sannu fa. Yawwa na gode. Ai yari na lafiya kalau biya. To shine ma ya ji dadin ka. Abin da kai yayi mun anan shine na ce ba zan zauna kawai ba sai na zo na baka godiya kai da yara ka wannan san ma kuriya ba har ma na ka tro wallahi na jira ne masha Allah sora kai boys wannan da awo sambak wannan awo duk ina yabu taimako wannan na ji daɗin ka ne mutane muna ta yi muku modowa Allah ya ja kwanan ka ne wallahi na gode sosai madalla Allah baka girma wannan Allah kare maka lafiya ka ku taya mu addu'a ade mu addu'an ku muke bukata ade mutuwa tai da zai addu'an ku muke bukata ade wallahi ka san mu jami'an tsaro na Borno State ade abin da ya shafi police zuwa sojoji zuwa abin da ya shafi sauran boys da kuma hunters da kuma sauran paramilitary da ka sani haka alkawari muka dauka ade wannan mun yi rantsuwa cewa za mu kare jihar mu na gode kuma alhamdulillah ade iya gurgurun kokarin mu muna yi wannan ni ma shaida ne ni ma shaida ne to ko abin da muke bukata da ku taya mu addu'a ku taya mu addu'a insha Allah mu danyen Allah ya sidiya ya gode wallahi ya gode sosai Allah kara girman ka Allah ya baka lafiya Allah ya baka dogon kwana amin rabu ku taya mu addu'a yari na ga san ma Allah ya kiyaye to na gode sosai na gode baraka ku zauna lafiya na gode Allah shi maka. Come on, Iski. Kita sini. Alhamdulillah. Nya kirim. Ari. Masha Allah. Ya zo ba samu yare ba ko? Wallahi. Ai tama yare na din sama ya tafi karatu ne. Wallahi din na dudduba wani. Ari. Yo. Gurin ta ne ya zo? To shi yana cici ai. Allah sai. Bari to bari dai zan yi maka magana. Zai bari zan yi maka magana. Ari. Ba. Amin alaikum salam Fatima. Me na kuka Fatima? Wannan abu da ya faru ga gare ki fa kaddara ce. Kuma duk dan adam bai sai tsallake kaddararsa a rayuwarsa ba. Ki dauka wannan abu da ya faru da ki kamar wata jarabawa ce a cikin rayuwa. Wanda suke hannunsa Allah ya fito da su. Ku da kuka shiga kuka fito. Allah ya kiyaye gaba. Mu da bamu shiga ba kada Allah ya hada mu da su. Dukkan abin da yake gani a rayuwa Allah ya riga ya tsara. Kuma yana da kyau mu musulmai mu karbi kaddara mai kyau ko mara kyau. Shine cikar imanin mutum. Kenan da ni ta faru da ni haka zaki guje ni? To ki sa a ranki ni ma ba zan guje ki ba. Ina son ki har yanzu kuma kina cikin raina. Saboda haka bana so in ganki a cikin damuwa. Daman cewa ne bari in zo in duba ki. Shikenan ba damu. Na gode. In kin shiga ki gaida su mama. To ba kuma Allah kara mana roƙon soyayya. Amin dan nabi wa Amin. Amin. Gaishe da su anti. Duk za su ji. Na gode. Bana so ki sa kanki a damuwa. Sai an jima. Ki gaida mutanen gida. Allah ne mai yaya matsala shi ne
Allah ya cire mu cikin jalala, mu faɗa masa damuwar mu a lokacin da muka yi sallah, zai yaye mana damuwa. Na ka shiga tun safe ina neman ka. Wallahi ina can wajen abokaina ne kawai. Kai abokai? Yaushe dududu yaushe ka zo garin nan amma ka fi kowa sanuwa. Kai kenan yau yawo gobe yawo kai kamanta fa kaddarar rayuwa ce ta kawo ka nan fa. Kaddarar rayuwa. An ce ka nemi sana'a sai ka ce ka tsaya kana. Kawo ana fa iya kokari. Leburancin ma da nake dan fita ma yanzu sai a hankali wallahi. To kaga in kai ba za ka nemi sana'a ba ni zan yi kokarin gana neman masana. Dan zaman banzan nan ba zai haba ma da mai ido ba. Dan haka yanzu da kana nan tun safe wannan aikin kai za ka yi shi. Amma ga yanzu nake tafa ma. Dan haka tunda ka zo ka karasa shi. Yawo ya ai ka ma gama aiki. Duniya makaranta in muka yi da kyau muga da kyau. Ba ni Musa bane, mono waka ba ni Musa bane. Ba ni Musa bane, mono ba ni Musa bane. Ba ni Musa bane, mono ba ni Musa bane. Ba ni Musa bane. Ba ni Musa bane. Salamu alaikum. Alaka da salamu. Ina Yoruba. Yau wannan ba wanda aka ne farin ciki a gare nan. Mutane masu darkuwa da mutane nan. Jami'an tsaro sun kama su. Yanzu na ji a labarin. Yanzu na ji a radio. Yanzu ko minti 5 bai ba na ci bari in kawo ma labari. Har yar gidan wannan Fatima. Fatima. Fatima duka da to har ita ma an kwace ta. Ali ya mutu lillahi. Yau ne kenan. Yau yanzu na ji a radio. Wala sai ka samu ji. Na ne shi da Allah sai ka samu ji. Yoruba. Ba ne mu samu ji. Labari mana ji sai na kawo. Ya goge. Ba ka san da ma. Me ya hasna ka ne? Me de ko de mutum no. Sai ka dan basa. Ya Allah sai ya shi banka. Wallahi Allah sai ya shi banka. Wallahi. Da shi ban ko da ko. A san wani abu. Sojojin Najeriya kuma jami'an tsaro na Najeriya ba karamin aiki suke a Najeriya ba. Jami'in tsaro? Jami'in tsaro. Akwai da kake aiki ne? Yawa. Babu da kake aiki. Gaskiya suna kokari ba. Mutane da sun kama ya kai mutane 20 da wani abu. Dalla ga wannan maka sai ke ganawa. Buya ba. Ya gude da ni wallahi. Ya ji dadi mun lamari. Dimina. Siko na ko. Ya suma sai tafi kasuwa. Dalla ka tashi ka ga kawai. Ya suna ma sai tafi kasuwa. Allah ba sa. Kai ni na ki ga ki wallahi. Fatima ya fito ase. Fatima ya fito. Ìwà tó gbàgbé òbí rẹ̀, olólùdúró lọ́lùwà, ìyanu orí ni mò ń wá jàre má jẹ́ ń kó bínú wọn. A rayuwa ake shiga ƙaddarar rayuwa. Allah ne mai yaya matsala. Yakubu, ina za ka? Ina so in je wajen. Okay. To ni kan ya maganan kudin makarantar nan ka kai? Na kai musu aiki daman na faɗa miki wannan second semester ne. Okay. Na samu na ba su. Okay. To ya maganan wayan fa? To ke nake jira da mu. To shikenan bari da yamma akwai kudin adashin da za a kawo mu. Nan ka so in dau 50,000 din baka ka je ka canja waya. Allah ya ƙara ɗaukaka. Ni kan ya maganan Fatima ne. Fatima ne? Allah sarki ai karan jiya ma na je na duba. Dama har yanzu baka rabu da kucakan yarinyar nan ba? Kaddara ne ba. Kaddara? Sai ina magana kana faman sun kuyar da kai? Yakubu, ka fita a ido na in rufe ka. Ka fita a ido na in rufe ka. Kana jina ba? Ina raba ka da kucakan yarinyar nan. Ka san Allah kai Yakubu bari in gaya maka. Wallahi tallahi in kai wasa zan zame hannuna daga dukkanin lamarinka. Kana jina ba? Wannan gidan da kake gani Yakubu in kai wasa wallahi tallahi zan cire hannuna ba za a baka shi ba. Yarinya mai ciki ma ko kai ka mata cikin ne? Kai ne ka mata cikin? To shine har yanzu kake faman bibiyanta? Wani kaddara ne ya same ta kuma ba wanda ya wuce kaddara. Kaddara? Lalle Yakubu.
yarinya ta taho da ciki kai bari gaya maka yarinyar nan fa zuwa ta samu wannan bahagon mahaifin nan nata shine ta ce wai wasu 'yan ta'adda ne suka ɗauke ta mu gari gaba ɗaya mun sani dama tana da wasu 'yan iskanta a ɓoye za ta zo ta laƙa wa mutane wata ce 'yan ta'adda sannan kai kuma zuru kamar kai ciki Yakubu ka fita a idona in rufe ka fita a idona Yakubu in rufe idan kai wasa wallahi tallahi Yakubu idan na cire hannuna a dukkan lamarinka wallahi duniya sai ta maka dai sai ina magana sai fama wani sun koyar da kai kana wani limsa ido kana kaman wani tsohon kwarto Yakubu ka fita a idona in rufe kana jina ba maganan 50,000 na janyi maganan ginin nan wallahi tallahi Yakubu ka kalle ni daga kanka ka kalle ni ba wai ina magana kana tseware ido kana wani sunkuyar da kai ba daga kanka ka kalle ni wallahi Yakubu idan kai kuskura na cire hannuna a kanka wallahi duniya sai ta maka dariya ni zan je waje ina magana ka bude ido ka zungura baki da kai kana kallo na wato an tabo maka hat ina magana ka wani zungura baki a gefe kana bawon Allah nan zaka dawo ku same ni sharan ma na fasa wallahi sai na cire hannuna da kan dukkan wani al'amarinka zaka dawo ka ji min yaran zamani ya san ma waye mata wannan cikin kai subhanallah ya Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya. Ikon Allah. Masha Allah. Yanzu wajenka nake tsoron je da mu. Allahu akbar. Sai gashi kuma Allah ya hada mana. Ikon Allah. Ya al'amura. Umar alhamdulillah sai godiya. Ya gida ya iyali kowa. Kowa da kowa lafiya? Allah alhamdulillah. Wallahi dama wata bukata ce na zo in roƙi alfarma a wajenka. Ka san dan yayana wanda ya rusa bani na ɗauko shi yana kwaliya. To kuma ka san yaran yanzu a ce yaro yana zaune ba aikin ya ba daɗi gaskiya ne to shine nace bari da Allah din zo roki alfarma a wajenka da Allah dan mashin din da ake jiya ko da awa 1 zuwa 2 a dan taimaka da dan samu abin da samu yana kashewa ban tare numfashinka ba kar ka ji komai in dai dan wannan ne mutuncin da yake tsakaya da kai gaskiya ya wuce haka alƙawari zan ɗauka maka daga yau din insha Allah zan siya mishi sabon mashin katakar wanda zan ba shi rika aiki da shi insha Allah. Alhamdulillah ta'ala. Na ji daɗi gaskiya. Kai. Alhamdulillah ba abin da zan ce idan ce Allah ya saka da alheri. Amin. Sannan kuma Allah ya ƙara bar mana zumunci tsakanin mu. Amin ya rabbal alamin. Dama wajen ka zanta ce. Dan haka tunda na same ka ni zan iya komawa. To alhamdulillah. Nagode. Nagode. Ba sai ne hakan ba duka da shikenan malama na mun zani dan bayan kasuwa ne. Insha Allah. Tun ɗazu na zauna ina ta faman tattaran shirgi wai kina hanya kai maraba. Wayo sanda zuwa maraba zo ki zauna a ranka. Sanda zuwa lafiya kalau. Bismillah ki zauna. Kwana biyu. Allah sarki. Ya gida. Lafiya kalau na sabin nan. Tattara gidan nan. Na san ki da kokari. Ke Aminiya. Ni da naji waya lafiya. Lafiya sai in ce ba lafiya ba. To, wato kina ji ko Hajiya? Yakubu ne ya kai min karanki. Yakubu ne ya kai min karanki. Fi sabilillahi Hajiya. Shi komai na duniyar nan mutum bai sai tsallaka kaddararsa ba. Kin ga kuma tsautsayi ne, kuma ba ta wuce ranarta. Wannan yarinya tsautsayi ne ya fada mata. Kina fahimta na ko Hajiya? Kin dakata. Kin gani akan wannan yarinya babu wanda ya isa sako abin Yakubun har ya kai haka wanda har zai je same ki ya gaya miki to wai ai naga ya ga tsakana da ke din akwai mutunci kuma naga kaman na isa in gaya miki kuma kin isa ki gaya min to bari in gaya miki in dai akan wannan yarinyar da Yakubu ne babu wanda ya isa ya zo ya same ni ya gaya mun magana har in haƙura in shiru ina kin ga akan Yakubu da yarinyar nan
za mu iya raba zumunci ne zan iya haƙura da ke akan wannan jarababben yarinya. Yanzu ke na Hajiya ba wanda isa gaya miki jiki. Ba wanda isa gaya miki gaskiya babu wanda isa gaya mu. Kin ga in akan haka ne zan tashi in je in sami yarinyar nan da mahaifinta an masa rashin mutunci dan ba kara ne da ni ba. Rashin mutunci zan musu fiye da yadda ba ki zata. Kuma akan wannan maganar Yakubu kar ki sake sako min bakinki. Dan idan har kika sako min bakinki to zumuncin da yake tsakanina da ke sai dai a lalata shi. Ba wanda yake gaya. Babu. Ke ma akan maganar yaron nan zamu iya. Yanzu tattara ki tafi. Dan Allah ki hawo. Yanzu kenan saboda akan wannan abin ni zamu iya samun sabani. Hajiya ki ringa dubawa ki auna. Wallahi tsautsayi ne kuma kaddara ce ba wanda ya wuce. Me zan duba an gani da Allah ta shi gida. Me zan duba an gani. Dan Allah ki haƙuri ta shi gida. Allah ya baki haƙuri. Amma kar ki manta tsautsayi da kaddara ko ke ma mutunci. Mutanen duniya shikenan baka isa ka zauna hankalinka a kwance ba. Ya za su yi su ɗauko min wannan abin su kamun. To tun da haka ne har ya fara zuwa ya samu aminiyata ya gaya mata wannan kalmar. To ni kuma wallahi sai na tashi na je na samu iyayenta na gaggaya musu magana na ci musu mutunci na dawo. Ina Yakubu ina wannan yarinyar. To wallahi wannan abun ba za ta sako ba in tashi in tattara. Shine mai share kwalla ya cire mu cikin jalala. Duniya makaranta in muka yi da kyau mu ga da kyau. Faɗawa halin ƙaƙa na ƙayi babu kyau. In wahala ta cin maka, in ka samu mai taimaka maka. Yawa, ai na san maza. Ya ne. Nan kake da ba. Kai karo musu da Allah in bai shi ba. Ji mana ba mu biya ba. Wannan nan ma. Wanta zan biya Allah. Ka sanya kawo ka da kare ko kare ne wanda ka bashi kuma yanzu ka shiyora nan bala kawo dan abin da za ka bar su kuma ka san kashi yanzu kai wasa da kudin bala tsadan ya za ka samu kudi da za ka je ka wani mutum ba ya kamata ka yi tunani akan wannan daga zuwan ka yanzu ka fara cewa za ka biya kudin da za ka yi kuma ni na san cewa kudin bala za ka taba kai wannan ya kamata ka kasance mutum ne duk lokaci ba da ji dai ne wa'azi za ka mana to wallahi wannan yi iskanci kawai a raba idan za ka bari in biya ma kudin abinci in biya ma idan ba za ka yi ba ni ba na son kana min irin wannan shishirin ko ka gane ba wannan rayuwa ta ce na gama shan wahala kuma a ce ba zan zo in huta ba in na wuna ban musu ba waye zan yi wa abokina shi wannan yana ta wani kakkaucewa ne ni ya kamata ka kamar ta da shi Allah za ka yi wa mutane wa'azi akwai inda nake so mu je da Allah in za ka yi a kawo ba barin zuba ni mutum ana a ci arziki a wannan kuma wanda su kashe kanmu za mu yi muna nema mutane in wahala ta cin maka in ka samu mai taimaka maka ka goda Allah shi ya yi maka kada ruɗin duniya ku jin daɗi saka zalunci kanka sha'anin rayuwa wata babu mai yin taimakonka ƙaddarar rayuwa ba wanda ya fi ƙarfin ya faɗa ko da mai arziki ko da talaka ko mai mulki. Assalamu alaikum. Alaikum da salamu. Fatima, mai hankali Fatima, mai makolo. Ya gidi mono. Lafiya kalau. Ya giginka. Da sauki. Allah gigan ka da lomo. Amin. Allah gigan ka da lomo. Amin. Ai ko mutum bai mutu ba sai ka sai Allah gigan ka da lomo. Mono, sai dia mono. Ya zo da ya shi da ya kama ka mono. Ba Allah da ya kama ka sai shi banka. Ba Allah. Da mono da ya baka kiki mono. Da ya kama ka sai shi banka. Da ya ka ko ba sa wofi. Haka ne? Kaka no Fatima mai hankali, an Fatima mai makolo. Fisa mini sai maka haka. Su yono ya lalace. Ah, Allah ki kanka da mu. Ina son omo da siga da ganyen shayi.
ina deska mono ne deska mono deska a gari mono kun da wuce deska brother sai ka je moto ba ba deska da ya wuce Yakubu ai sai ka je moto ba bin baka labari to a gari Yakubu mono ame bone balai ame bo sai ki ya munaki finifa Yakubu deska ne sai ki ya ne me la abunda Yakubu ya yi yana dewa in ka gi ai ke ai fada gari munnu Yakubu ne in ka gi ai sata de no man ya ge mosala ki mu ya ge mosala si Yakubu ya ge ya sata mu kulina wa ya so ya bude sabu ya kwa sika fala ya to ka se tevi se ka munno ya so na se Yakubu na so se mo se ki ya munaki finai ba da winne da iska ba sa wofi ko je ka kai Yakubu ba zai aikata haka ba bai ka yadda kai ban yadda ba Yakubu ba zai taba aikata wannan abin da wallahi ka yadda da magana na ba sai maka kare ba Fatumu Yakubu da iska ne ba ka fita hanyar shi ba mun ne mutumin kirki mun na so gaba ina ga maka gaskiya wallahi Yakubu da iska ne al musulika ya yanka ne mana baka gugi ya yanka me sunan ka ma Agi Amino sina ne baka gugi dege baya Agi Amino ya izushia ya se kabani gugi no kabani komedi ya baka ka tofi kabani guri ya ko je ka kai Yakubu zai aikata haka ba be ka yada kai ban yadda ba Yakubu ba zai taba aikata wannan abin da wallahi ka yada da magana na ba sai maka kire ba ba ni yanzu kana ba ni ni ba na son surutun ka ko ko za mu ci ido a cikin anguwa ba ka ne baba sai ka rame da surutu sai ina ba ko ba ka ba da gugi ba Fatima ba ko be Fatima ka ala ba ka lafiya amma sai ga mun no test ka ne wallahi ai mani Allah sarki rayuwa yanda rayuwa ta zama da ba komai akwai Allah shi mutum ya riga ya ce Allah ya gama komai ki daina sa komai a ranki a ta kin ji kwantar da hankali ba komai mama komai da farko zai yi haka ne Assalamu alaikum wa alaikum assalam hajiya ke ce a gidan mu yau zanne da zuwa ki iso dakata ai ba ziyara na kawo muku ba na zo ne na gaya muku ki gaya wannan ku cakar yarinyar nan ta fita daga hanyar Yako. Hajiya me ke faruwa? Me aka yi ne? Okay, baki san ma bibiyan sa da take yi ba? To na zo ne na jaddada muku. Ta fita daga hanyar yaron nan. Ni ba na so. Saboda ruwa ba sa'ar kwando bane. Dube ta? Ya. Kuce ki jiro. Kai ne ya zo gida mu din yanzu? Da fita malam. Ba wai ziyara na kawo muku ba. Na zo ne ka gaya wannan kucakar matan naka da wannan kucakar ta ku fita hanyar. Ina ji na ki da ni. Shi ba sa'an ki bace, ni ce sa'an ki. Kai. We ki shi yu ya ngul yaro. Ya. Kai ya zo kuna taso. Gaisuwa kirki ma ba mu yi ba. Me ya faru haka? To ai ba gaisuwan bace ta kawo. Gaisuwan ce ta kawo ni. Ina gaya muku wannan yarinyar ta fita hanyar Yakubu. Ni ba na son mu'amala da shi. Yake yau nya yaro gurgo? Ni ne sa'anki. Kai, ngo gaisuwa. Hajiya karki manta shi wannan abun fa. Zakire daura min ba wani ba. Da Allah dube ta har kina da bakin da zaki mai da mun martani. Da wune do, wuro wune do. Kai, zakire cin. Wanda ka jiro mana ne. Kika saki kai magana. Tashi ki shiga cikin dage. Ha. Duba fa. Kaddarar rayuwa. Ni ga kaddarar rayuwa. To da haka kike maka ne ma Yakubu. Ikon Allah. To ni dai na gaya maka. Wallahi ka gaya musu ka ja kunnen su. Yarinyar nan ta fita daga haifan yaron nan. An ba haka ba zuwa na biyu ba zai muku da ana fadawa kaddara ko an so ko ba so ba. Albasa ba kai hali ruwa ba wannan. Shiru na yi wannan ai ba tsoron kaji na ni dama mutunci baban karin mun tashi guri daya girman ka daya muna ci to ba fara wannan zaman lafiya shi ne fa ni na ba haka ba yanzu yari na wannan kaddarar rayuwa ana da haske a wanda da kai na gaba ana da
ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Salamu alaikum. A'a, abokina? Lafiya ya ne na fuskar kamar akwai damuwa ka. Gaskiya da ka shiri na zo yi ma. Abu mun fara rimi cikin sauki cikin annashuwa kuma gashi abu yaro daga baya kawai gaba ɗaya na kawo balas kwata-kwata. Gaskiya da ina jin kunyar ka ba dan ina jin kunyar ka mutuncin da yake tsakanina da kai ba. Da baran saya mishi wannan abun ba shi yasa kaga na saya mishi wannan mashin din saboda dan ya rufa maka asiri ya rufa min asiri rufa kansa asiri. Gashi tunda na saya mishi mashin din na gano balas din da ya kawo bai wuce a irga ba bai wuce wani dan lokuta kaɗan ba. Gaskiya fi sabilillah na zo in shaida maka cewa gaskiya da zan karɓi wannan mashin din ne amma ga baya na zo na yi tunani na ce bari in zo maka ka shaida tun wuri. Gaskiya fi sabilillah abin da yaron yake kan gaskiya halinsa ya canza ba kamar da na san shi a da ba. To ba komai insha Allah ni kuma zan iya kokari na in ga cewa mutuncin da ke tsakanin bai zube ba domin dan yau ne ka haife shi ba ka haifa sa ba amma in Allah ya zan iyakacin kokarin domin cewa in ga cewa na yi kokari na samu na ladabtar da shi kuma in Allah da mutuncin da ke tsakanin bai isa ya gurɓata mana shi ba in Allah ya. Ni dai ina gaya maka gaskiya dan a fusace nake gaskiya raina ya ɓaci gaskiya bai kamata ba mutuncin da yake tsakanin da kai ya zube shi sa na zo na gaya maka ni kansa kaga tafiya ta ma ni kwata-kwata ni ba. In ka faɗa ba mai cire ka sai rabba Allah ƙaddarar rayuwa. A rayuwa ake shiga ƙaddarar rayuwa. Allah ne mai yari kana gane kan gaba ɗaya ranka ba ce ne me yake da maka ne kuma tun da muka fita sallah ka ce kana da abin da za ka gaya kuma na kaman ka manta ma wallahi malam jibril abinda ya kaji yare ya dame ni gama da ya dama hankali na malam jibril kai ya sani alhaji bala tun mun tashi anguwa nan alhaji bala hidimomin shi duk muna ciki kuma namu ma yana ciki kurman aihuwa a gidanmu zai saya za a yi ko aure a gidanmu zai saya za a yi mu da kai wannan musu wannan bai taba ya hada mu da alhaji bala a kuwa wannan to amma yari na shi lami wannan yana so ya bata mana zumunci mu me yake faruwa ne alanaka yanzu kai ya sani ba yari na shi akwai kaninta wanda yana fara namiji wannan ya caman suna neman juna suna yi soyayya da ita da yari nan na wari kuma kai ya sani abinda ya faru da yari nan suna dawa gari damaturu wannan boko haram sun tare su sun tafi da su wannan to Allah ya taimake mu ya fita da nuna ya alhamdulillah are nuna ya na sani to shi yaro ya dawo ya ce ina so yari na shi ne yari na wannan ta zo gidanmu tana ta zaki na tana ta yi mun rashin kunya har yana fada wai mu yari na wannan ku jaka yana fada wannan ya dame ku jaka yana fada ni yari na haifa ku jaka dama masu magana suna cewa in ka yi fi da baka fiye sa ana na kan bace halin uban taman shi abu non yayi magana din ai kamar a hadisi ne ya ai ba yari na baka hali ba albasa bai halin riwa ba kudana ya kan da ta zo gida ta mara rashin kunya ana naka kaman kai ina nan har ina ba shi hakuri ba to abinda nake so da kai tunda akwai babulama ka dauki wannan maganan ka je ka ga ya babulama gafa abin da yake faruwa tunda an ce amfanin girma hankali amfanin hankali aiki da hankalin ka je ka ga babulama gashi abin da yake faruwa ba zuciya za ka yi ba kuma ba daura kanka damuwa za ka yi ba kaddara ce haka Allah ya kaddara zai faru kuma alheri ne to wannan shawara ka din nagode yawa babu lamaro le nimiya ngo dia waje irin wannan to in ba to din Allah din annabi irin wahala da shiga ba tausaya mata ba to irin wani mutane ya kamata a tausaya are ma bana mare nagode kuma hakuri za ka yi a'a ka daina bata ranka ka daina hushi duk wani abin da yake zama kaddara to alheri ne are kasinya dole ya zai bata rai her cikin
her ala her ka dare amin kuma da 4 wal ticket yongala a kasur ma doro ko yongala a wal ticket kana tai ciwon ba ko zina ba a ko zina bala in wahala ta cin maka in ka samu mai taimaka maka ka gwada Allah shi maka ka da rudin Abdullahi dama ina son ganin akan magana abokin ka ya kamata ki yi domin a cikin abokanansa kaf kai ne nake ganin na mar magana akan bada amma kullum magana ce iya shi kuma wani bawan Allah da ɗauki mashin ne ba kuma ina jin kuma har ga Allah a gurin ya fara gani in har ba zai iya canja ba ni kai na zan goyi baya a kan mashin zan same shi insha Allah zan ba shi shawara da yanzu kar ka bada goyi baya dan cikin cewa ga abin da Allah ya same shi kuma insha Allah da kan yana na abokin sa zan yi masa da kuma zan yi masa duk abin da ya Allah dalilin kenan da ma da sanin masa ba ko ai dalilin kenan da yasa na masa ba ko dan haka ni zan ko yayi kyau kaddarar rayuwa wato san me ba wannan mutanen azzaluman mutanen sun dauke mu sun tafi da mu ga duka ga zagi ga ba wani abinci mai kyau ba mu bayan haka su ja mu da karfi su kama a cikin daki ba mutum ne kai dan Allah dan annabi ki hakuri ni idan nazo wallahi tunda in kina kuka ba ni da kaina damuwa kike sa kin san me ne ki duba fa saboda in kwantar da hankalinki kawata kwana bibbiyu zan dinga zuwa gidanku amma idan nazo kullun sai dai in fita da bakin cikin kina kukan shi kawata ina fita waje kowa fa nuna ne ke yi fa kawata ki hakuri ni wallahi ba abinda nake jin dadin shi ma duk wani rayuwanka a duniya zaka mutu ka koma ga Allah tsakaninmu da su Allah ya isa wa'annan wallahi ba za mu taɓa yafe musu ba ke ba alhamdulillah ba da kika iso Allah ya cire ki a wannan matsala ya kawo ki tsakanin mu ba za ki gode wa Allah ba ki rufa mana asiri ke yanzu Fatima ba za ki daina wannan kukan ba kullum abin da nake gaya wannan kukan ba alheri bane ki bar kukan nan ita kaddara wa ya wuce kaddara mu iyayenki ma ba mu wuce kaddara ba mama bara ki gane ba fa mama ni na san me nake ji a raina mama in na wuce fa kowa nuna ni fa ki hakuri kaddara ce komi mai wucewa ne ki daina wannan kuka wallahi tun ɗazu abin da muke ta fama har kika zo tun da ta da yarinya na shi yasa nake zuwa gidan nan saboda nima in ga nutsuwanta kamar mu amma kin ga yarinya nan kullum in na dawo wallahi sai dai in fita da bakin ciki ne ma me yasa kike yin haka dan Allah ki hakuri ba wanda yafi kaddara ni kin san me wallahi ina jin daɗi saboda gaba ɗayan da muka dawo duniya za mu koma ga Allah kuma in Allah yadda Allah sai ya mana maganin wannan abu haka ne Allah zai saka mana ki hakuri dan Allah ki hakuri kin ji dan Allah ki hakuri ai shi komai mai wucewa ne yanzu kin yi tsammanin zaki zo ki shiga tsakanin mu haka har mu zo mu zauna da ke kowa fa ya cire tsammanin shi akan ki fa kuma Allah ya bayyanar da ki a tsakanin mu wannan ma ai sai mu gode wa Allah dan Allah ki hakuri kin ji dan Allah ki daina kuka ki duba wannan matar yanda ta zama da haka take da baki nan baki ganta ba amma yanzu da ta ganki hankalinta ya fara kunciya ke kuma sai kika fara nuna mata wani abu daban kin ga sai ki sata maza kenan kawata ya wuce na gode dan Allah ki duniya makaranta in muka yi da kyau mu ga da kyau Harun gaskiya akwai matsala ba matsala kuma mana akan kawun kan nan mana mutum ya yi kumbiya ne nema ma mashin nan an baka amma baka son kawo balas fi sabilillahi kuma a mazauni na abokin ka dole ne in gaya ma gaskiya ko kana so ko baka so ya zama wajibi a kai na gaya ma gaskiya ko kana so ko kaga malam dakata kai fa ba ubana bane ka sani a gaba kana gaggaya ma irin wannan magana na fa ka fa ishe ni fa barka jin gaya ma kai gaba dai wannan ma sai na raba gari da kai in baka ba ba za ka jin da ya kai ne yana tana neman ka dan Allah fa Allah wallahi wai ana kuka ne a zina muka haɗu kuma banda wannan ina da shawara ina jin ka za mu zama shaho gane ba da waya Allah wallahi in muka warce hannu duru daya sai mu biya balasin ba kan bala nake ihun nan bane na uba kai ka ji shawara kai koyi da irin wannan ba ka ji shawara ku yanzu kuna ga hakan da kuka zaba yafi muku kenan ga malam
mu je Allah ka manta da wannan an fa ku wannan mutumin gaba ɗaya ba na son saurari wai kai yanzu wa'azi zaka mana ne ba wa'azi bane ya kamata mu biya mu manta da shi Allah mu je duniya makaranta faɗawa halin kaka na kayi babu kyawu kaya yau ka ɓata rai ba gaba ɗaya kai shiru ba duna in ba rena hankali ba wa a ce iya sace-sacen da ake an ban birnin kuma an koma inda mu ma muke har cikin ɗaki ake zuwa ake mana sata har cikin ɗakin matata fa wannan renin hankali ne an sace abokina waya an sace kanwata waya ana wartan waya ko ta ina an ƙi barin jama'a su yi sakat to na rantse da Allah yanzu muka fara cikin mashin aka warci wayan a cikin mashin ni kuma an biyo har gida aka min wannan katobaran aka sace min waya kanwata aka sace wannan wani renin hankali ne to na rantse da Allah yanzu aka fara wallahi ba sani ba samu amma uga ba ina ga akwai shawarar menene duniya gaskiya ya kamata mu je wajen bula a san abin da za a je a yi dan ka san abu sai da jama'a to kai ma ka kawo shawara shi ne kawai abin da ya kamata zauna da shi saboda mu kuma haɗin kan jama'a ka san aikin nan fa sai da jama'a kuma aikin nan a jama'a dan ba samu haɗin kai ba ka ga abin nan ba ne maganan gaskiya kenan ban abin da na gani kenan ko me ka gani wa gaskiya maganar ka gaskiya ne don wannan ma shawarar ku yana da kyau amma har ga Allah ni wannan abun ya kona min rai dole mu wallahi daga yanzu mun daina bacci mun farka ke na rantse da Allah da ya halicci yanzu aka fara yana irin wannan na rantse da Allah kowane ne ya mutaka a ba su wallahi shi ne da ba wani abu ga ka kwanta ni shawarar ga mun da ya Kaddarar rayuwa. Kaddarar rayuwa. Bari dan yarbawa. Ni tun jiya na ma rasa me yake mun dadi wallahi. Me ta faru? Allah an ce wai ita lalle sai na rabu da Fatima ban san me dalili ba naga farko kafin abin da ya faru da Fatima ita kanta tana tambaya na ina Fatima amma jiya in ka ji irin cin mutuncin da ta mun akan Fatima wallahi tun jiya nan ni na rasa dai me yake mun dadi kawai. Ke mono wala me sai abun da ya da me da ya sama makollon ka ba isa mili na kana da makollon me ka kana da brother bishop ka me kyau kana da ya sama makollon ta ga an ka liga dumedi saka biyo wani basha in yaji na wani irin magana ne wannan na kawo ma kuka na dan ka ban shawara kuma kana kushe ta kai ya ne baka kuka ba ina ne awa ne ba awa ya fita ka saka kuka to damuwa ta na kawo ma dan ka bani shawara amma kana wani kara kushe ta kana wannan watan kai ma kana goyon baya da abin da ya same ta ni ba sai na yi fata da abin da ya same ta ba amma na ji na wannan da iska ne Fatima da iska ne sai giya ne duk wanda ya san Fatima a garin nan ya san Fatima abin da kake faɗa akan ta ba haka ba okay mun ne ya kira ke to ba za ka yi ƙaryan ba ne ba yi kira kana ƙarya dan yarbawa okay mun ya sai kira Fatima da iska ne ya ne dan yarbawa zuwa wajenka da nake fa ba dole ba ne in dai zaka ce zaka taɓa Fatima ni zan iya rabuwa da kai akan Fatima mun akan Fatima ne ba sa ku saka nan ya isa na fuskanci zuwa wajenka da nayi maimakon in samu nutsuwa ƙara ɓata min rai kake so zan iya tafiya na bar wajenka ni wai tsaya Fatima kai yanzu har kai da kake banta a baya amma yau kai kake zagin Fatima kana yar iska ce to ni na yi bishige na gane Fatima mun da iska ne da iska ne haka mun da sai iska sai balai sai munafiki ko na kagi ko ba da ko ya fada Fatima ne ba sa omo si wani da ma dan yarwa wannan irin magana kake Fatima omo si ne ba da iska ne ba ka sa ka dimo gono ba ka fishi ba dan yarbawa zuwa wajenka ina sai nazo zaka bata min rai ina sai nazo zaka bata ina baka shawara ba na son shawara shawara da ya baka kawai shawarar ka sai an jima Yakubu ka so mono wa mono ba sa munafiki
DS kan ne tó ṣe náà padà wà láì Fatima DS kan bá a sáwọ bí mi ọmọ sì kó wò ọmọ sì bá a sáwọ ọmọ sì wò munaki fi ọmọ ègbó ṣe ìyá bá a sáwọ bí ṣé náírà bàkàdé náà yín náà Fatima wà láì kó ṣe ká gàùsì kó ṣe ká nẹ́ẹ̀kì ṣé náírà bàkàdé Fatima mọ̀ nù mú ní iná aṣọ Fatima ní kéde ní iná aṣọ Fatima ọkọ wa ní kéde ní iná aṣọ Fatima ṣé ìyá bá a sáwọ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin salam. Ando? Baba. Ina wuni. Yo. Yakubu. Ina wuni. Yo nyawa yisum. Wallahi. Kada uje. Ina gajiya. Uje kamsharo kare wasu dai. Ya jiki kuma. Alhamdulillah ka garo. Allah ya kara. Ka garo alhamdulillah. Barakallah. Wallahi jiya ne ita Fatima take ce mu ai baka ji daɗi ba. Wallahi ai jikin karin ma alhamdulillah. To Allah ya kara. Kamar na ji sauki biya kuma na da masallaci yare. Wuya da ni na lan gana hutange. Ka wado zan shiga cikin gida ne. Allah sai. Wallahi. Are wallahi da ni ma din ina so in zo in baka hakuri game da abin da ita yaya ta ada ayi ma ba ne. Wallahi ban ji daɗin abun ba. Caman gayya rayuwa are akwai haka da. Anguwa wannan Allah ya baka yari na ka haihu biyu wannan caman akwai daya zai buda mutumin kirki daya zai buda mutum bata. Haka ne. Harma kai nirin Allah ya taimaki kai. Halin baban kudin shine ya dauka. Caman abu no ya fada ya can ya dan shi ya gaji uba. Ya gaji baban shi. Harma. Hari ciwon ba. Ayi ma ba wallahi. Ayi ma ba. Ayi ma ba. Wallahi. Daman baba akwai wani magana da na zo da shi ne. Ana kilewar wani. Kilewa. Yo gala. Game da yayata ne. Abin nata na ga ya dan yawa to shine nake so in kai magana zuwa wajen babulama. Amma na ce bari in zo in shawarce ka saboda ina so ya zama na koda na je ni ya zama na da kai din bakin mu daya. Hadi dai gaskiya akwai chairman andema wannan akwai tsiro karun yare. Malam akwai abokinka malam Jorin nono a malam Jorin yawa ganan jiti yare. Yawa shi ma na baka shawara ya fara maka tun mun bi ta sallah su bani mun magana ne. Allah abin ya zo dai. Zan yi fada maka ba bulama. Wai chairman armaya. Haka yayi. Shiro gulekiya da yayi ayi ma ba shol. Haka ne. Ade ba komai. Sai kana diwo. Shol bali. Shol bali. Ade kiske. Chairman zuro rayuwarin akwai haka. Ba wallahi. To zan koma. Ba komai. Ne lewa ya ne. Askirin ina zan. Sai ta sha. Lewa ne sai ya. Masha Allah. Kai tara da zoro gala ne wallahi. Tun Allah ya baka yara biyu wannan dole da ya zai zama mutum kirki. na ga abin da ke faruwa kana jina ko wannan da kai wajen waya 5 ko 6 kwace ko ba haka ba abin da nake so da kwantar da hankalinka zan tafi da kai office ni jami'in magajin tsaro ne ka gane ko zan tafi da kai office in so zan je za ka mun karin bayani a can kaga wannan ba yau fara faruwa ba saboda an ɗauki wayan kanwar Muhammad Sani a yau ma an ɗauki wayan kanwarsa abin yana yi mutane yawa ko ba haka ba yanzu za mu tafi da kai office za ka kara musu bayani a can in so za a ɗau matakin Allah da kuma na ka gane ne kan rubuta ranka ka ga likita ka gane ne da ranka ga zama da tafi da kai office kuma da su ka gane ne shi ke fara ba ka bi da na gode ka jira mu a gode kaddarar rayuwa kaddarar rayuwa kaddarar rayuwa aleka da salamu sai Latifu sai Yakubu Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Leka keke. Yanzu kuke zuwa. Leka keke halaka. Ina zaune ina zaman jiran ku. Wallahi dan yarbawa ne bata mana lokaci shagon shi yake rufe da wuri sai yanzu ya rufe. Yarbawa kasuwa ne. Ina ma yanzu wasu kaya na ma haka dai aka soke zan je in kwashe.
amma ga can shimfiɗi na yi ƙara sabulu ku zauna shi ne mai shan kwalla ya cire mu cikin jalala mu faɗa masa damuwar mu a lokacin da muka yi sallah zai yaye mana damuwa zan so mu farka mu saurara kada ya bar mu. Sannu ku da zuwa. Lafiya kalau ina gajiya. Yawwa. Alhamdulillah. Hutun ɗazi ina jiran ku sai yanzu za ku zo sai da kuka ga na ɗau hanya zan fita sannan za ku kamo hanya. Wallahi tun safe shi Ismail ya gama abin da yake dan yarwa ne jama'a sun mai yawa sai yanzu ya rufe shago. Hajiya kasuwa ne wallahi. Kasuwa ya shi ba nan wallahi. Kai Ismail. Na samu labarin dama kai kake ziga shi duk wasu abubuwan da yake aikatawa. Yarinyar nan fi sabilillahi ku kuka yi mata cikin ne kuka makale. Ni da nake tsammanin Hajiya kin dan sauko kin amince batun magana auren nan kuma yanzu ne zaki zo ki daura kuma fi sabilillahi to tunda haka ne wallahi na cira. A gaba na kenan. Babu ruwa na in so ya aure ta oke kai ne munafikin da kake ziga shi. Ya za a yi ka ce wai ka amince ya je a aure ta? Wai ni ka tambaye ka Ismail cikin nan ku kuka yi ne? Ko ku ba kwa ganin wannan cikin? Ba kwa ganin dan Yarabawa? Shi ba ruwan shi? Baya magana baya cewa komai. Amma ku ne munafikai da ku zaran kun fita sai ka zuga shi akan yarinyar nan. To wallahi Yakubu bari in gaya maka. In kai wasa zan cire hannuna akan dukkan al'amarinka sai ku je can ku karata da kai da Ismail sai ya ɗauki nauyinka sai in ina magana sai ka zo kana wani zumbura baki kamar mushen tama. Kaga wannan gida da nake gina mishi ba don komai bane saboda iyayenmu sun bani amanar shi yasa nake burin ga mun zauna a cikin gida ɗaya tare da shi amma take-taken ka Ismail in a gabana ne sai ka nuna min cewa kai baka cikin wannan zikin kuma na gane kai ne munafikin to Yakubu ka fita a ido na in rufe ka idan ba haka ba wallahi sai ka tattara ka koma karkashin Ismail in ga iya abin da za ku ci ba kwa ganin dan Yarabawa shi kan ba ruwan shi ba ruwan agiya ba ruwan mu ba munakifi ba munakifi ya sai kai ga sai ya bansa ina kasuwan ka zo ka tashi ni fi shamili lai kama ka tashi tafi ka ta dan yarwa ni ba kan yarinyar nan zan iya rabuwa da kowa ina so ka fahimci haka ko baka ji abin da na faɗa ma ba shagon ka lalle Yakubu ai ba da shi kake magana ba da juyawa za ka yi ka kalle ni kame da wannan martanin ai wannan kalmar naka ba da shi kake ba da ni kake yi ni shi yasa kaga dan Yarabawa kake burge ni a wannan lamari saboda na san kai baka goyon bayan wannan abu amma kana ganin Ismail din nan yana nan sai wani sun kuyar da kai yake ina to wallahi tallahi sai dai ka dauki nauyin sa bari in ga ya maka sai dai ka dauki nauyin shi ni kan ku tattara ku tashi ku tafi ma kawai dan ba ku da wani maganar da za ku ga mu Yakubu kana nan zaka shigo ka same ni sai na zame hannuna daga dukkan lamarinka in ga yaya za ka yi sai in ina magana ka zo kana wani sun kuyar da kai kana ganin abin da yasa na tsaya akan ka saboda iyaye da kuma amanan iyaye da suka bar min kai sun ce min in ɗauki nauyinka sun bar min kai amana shi yasa ba na son mu raba gida da kai na tada gida a cikin gidan nan saboda in kula da ɗawainiyar da matar da za ta baka sannan ka je ka ebo min kucaka ka kawo min cikin gida sannan kuma ina hanawa ba za ka hannu ba sai ina magana kana wani kukumbura mun baki kaman jaba ya rube a cikin gida to wallahi Yakubu kame da hankali kin san ba na son abin da zai bata miki rai kawai wannan shi munafuncin shi ne wallahi gaya ne mu ba ya sama ba sai ku saka ne dina to wallahi ni na sani dan Yarbawa kana bayana ni na sani mai ku saka su bai saka kana nan Ismail ne yake kasha sai ka tattara kaya ka bar min cikin gida ka koma gurin Ismail da Allah ni ku tashi ku fita ku tashi ku fita je in yi abin da zan yi na yi kasuwa nan abin yi kasuwa nan da yanzu ya samu 10,000 da isa kuma ya bai kiki ko ka bata su shi yana ba sa ka me da hankalinka wannan kucakan yarinyar nan in dai ba kai mata ciki ba ka fita a karkashin ta
kana ji na ba ya haƙuri ni ba na so ran ke waje kawai dan yarba yana munafurcin shi ne okay haka ma zaka ce bari in gaya maka ka ringa bibiyan Ismail din nan wallahi Yakubu idan na tattara ka na cire dukkan al'amari na a hannunka sai ka koma gidan su Ismail su je su ci gaba da rayuwa da kai wannan ginin ma wallahi Yakubu na dakatar da shi ya haƙuri ba za a haka sai in an zo ana magana ka ringa wani tsimi-tsimi kana kumbura kai ba fulawa ba bare in ce kaji sai in na yi magana ka ringa ki haƙuri in yi haƙuri a nami in dai ka ga na haƙura Yakubu mun dawo daidai irin na da to wallahi sai ka fita da kucakan wannan yarinyar ka rabu da ita ina kai ina Fatima kudin da kike ce zaki bani wani kudi dan kai nake nema ko an gaya ma kudin gado ne da zan baka ba zan bayar ba naira na da kai yau ka daina ci ka tashi ka bar mun gida ka duba ka ga yaran yanzu ko kunya ma baya ji yarinya da ciki ya zo yana ta bibiyan yarinya wata banza ku saka yarinya mummuna ma ko kyau babu kana nan kana ta faman binta zaka dawo gidan nan ka same ni dukkan al'amara wallahi sai na cire hannuna a kai wani abu ne faru da mashin din yana da kyau dama ire-iren ku muke nema ko ba ku damu da dukiyar mutane ba ta dukiyar ku ga damu da shi tambaya nake ai mai gida to ka saurare ni kaji idan muka je gaban bulama dan kuma za mu kai ka gaba mu kai ka hannun hukuma in ya so daga nan kai bayani kai kurke mashi kauce hannun saurare mashi